ta yi kuskure malama. Mijinta ya yi tafiya, soyayya ta ɗauke ta, ta ɗauke shi, sai ya ce ta yi masa hoton kanta, duk abin da zai bashi sha'awa. Ku ji da kyau mata, don ku nake faɗin wannan maganganun, kuma ku fahimce ni. Na ce muku mijinta ta kwaɓe kayanta, ta ɗauki duk hotonta. Awa za ta tura? Ba mijinta ba? Ta ɗauka shi ai gadararsa halal ne, ita ma gadararta halal ne ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yan uwa da abokan arziki, mu nema kowa sallama irin ta addinin musulunci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkanin alhairar da ke cikin wannan rana. A masu sauraro, kamar yadda muka yi alƙawari, a wannan tasha za mu dinga kawo muku karatuttuka, faɗakarwa da kuma muhadarori wanda ake yi a mabambantan wuri, wanda manya-manyan malamanmu na nan Najeriya na Ahlus Sunna suke gabatarwa a masallatansu da kuma majalisai. Yanzu haka muna tafa muku da wani karatu ne wanda Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya ya yi wani majalisi nashi, inda yake janyo hankalin 'yan uwa mata dangane da irin abubuwan da suke ma mazajensu da kuma samarinsu na mabambantan abubuwa irin in ba ku manta ba, in dai mutum yana yawo a kafafen yaɗa zumunta zai ga wani bidiyo wanda aka fitar na wata mata ta yi kuskure malama. Mijinta ya yi tafiya, soyayya ta ɗauke ta, ta ɗauke shi, sai ya ce ta yi masa hoton kanta, duk abin da zai bashi sha'awa. Ku ji da kyau mata, don ku nake faɗin wannan maganganun, kuma ku fahimce ni. Na ce muku mijinta ta kwaɓe kayanta, ta ɗauki duk hotonta. Awa za ta tura? Ba mijinta ba? Ta ɗauka shi ai gadararsa halal ne, ita ma gadararta halal ne ko? Ta ɗauki komai, har inda bai kamata ta buɗe ba sai da ta ɗaga ta buɗe ta sa waya ta ɗauka. Baiwa Allah, saboda so ka yi masa haƙuri malam. Ita mace idan tana son ka malam, ban abin da ba za ta ba. Wallahi malam, mutanen albarka ne, mutanen kirki, suna da alheri malam. Kawai abin da ya kamata ka samu a mace, ka mallaki soyayyata. Wallahi malam, haka abin yake. Na gaya maka, na maimaita, idan mace tana son ka, in dai wannan kalmar so ɗin naka ya shiga zuciyarta, ka gama da ita. Wallahi duk abin da za ka yi na laifi, wallahi daidai ne a wajenta. Kuma duk abin ka yi kabbara a yanzu ka ce Allahu Akbar. Ya cino yar budurwarsa ne, ina jin ta ce na mallaka maka zuciyata. Mala haka suke. Shi yasa ku kyautata musu don ku mallake zukatansu, ku taimaka musu don ku mallake su. Ita kuma mace ana mallakan soyayya ta kyautatawa, faɗin magana mai kyau, ba ta abun duniya in akwai, janta jiki, ko ba kuɗin kashewa akwai kalmomi masu daɗi. Billahi azimu, akwai matar da in ka gaya mata wata magana abinci ba za ta iya ci ba saboda tsabar daɗi. Ji za ta yi a ƙoshe take kawai, a ƙoshe. Amma kai da yake baka da kirki, ba abin da kai ya sai ashar da zagi da rashin mutunci. Kuna jin wannan matar? Da haka ta riga ta dulmiya, ta dauke wato ta tura wa bawan Allah. Ya aka samu sabani tsakanin su wata rana, dalili ya kawo rabuwar su. Yace zaki ga rashin kirki. Yanda ta turo hoton nan ko editing bai ba, haka ya sake shi kawai. Haka isa ki hoton. Na faɗi wannan ne saboda wallahi malama, ki yi taka tsantsan wajen ɗaukan tsiraicin ki kina turawa kowaye. Wani zai ce to ai mijinta ne, ya za a ce ba za ta yi wa mijinta ba, kaza kaza. A'a,
in za ta yi wa mijinta sai an ɗauka hoto an tura ya zo ya gani da idansa. Allah ya halatta masa. Shi yanzu namijin a haukarsa zai zo ya tsiraici ne tura matarsa? Kun san me disadvantage